sarkin bacci. Sarki. Miji na can gidan ta ɗauko. To kuma kina nan kina ta shigan bacci abin. Yo wace irin nutsuwa? Ke ga miji mahaukaci ga rusheshen ciki. Kowa zai masa ragon suna ne ba ofo. Allah da ya barewa a daji. Ai shi zai bata maka. Sai dai ki sa ido ki kallo. Sai dai ki ci gaba da sana'a da kika saba ta sa ido. Wace irin sana'a? Sa ido man da kike yi. Haka. Ni saki da ka? Hey! Stop it. Ajawaya. Ajawaya. If you slap her, I will kill you. Habi? Da miji na kika kwana? To ai mama sai yana daki ne. Gaskiya ne. Ashe dama idan ba a ɗaki na ka kwana ba ɗakin amini ka kake zo ka kwana da matarsa? No. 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 Look. Ni ba mun san ana da wani ne kwana bakin. Kwana. A bakin me? Kwana. Gidan ku goma kaje ka kwana in ba ɗakin nan ka kwana ba. Ke. To. Ba wai na san fahimta. Ibeli. Ya? Ibeli nan Misiri. A ina da kuma bedi? Not current. No, not full current. Look at you. Ga ibedi na ga daga ɗakin? Ke kira take ce mun rasa kuma inda zan kwana sai a ɗakin mahaukaci. Sorry. Kuta ina zargin cikin nan ma ba na korau bane naka ne wannan cikin. Korau? Abokinka. Shwali mu je na kora mu je ɗaki. Mu je ina? Mu je maka mai saka koma wancan ɗakin da zama. Iya, wani bakala. Sake zo ne. Kai! Ke ka ciya ma, ni fa gaba ɗaya fa a garin nan fa na yi bincike na duba na shiga na fita na auna na ga babu wani abu da zamu ja hankalin mutane akan wani takarar illa abu ɗaya. So, menene ai na san ka shige Yawa, shago a nan da zamu shi ne. Allah ya maka arziki kuma takalmin neman ta muke su kuma ta na kayan sun koma waye yake mana. Gasa za ka zo ka saka karka irin ta wasu a ce mun kulkai wasu. Ka rinka sa gasa idan mutum ya cika ba da keke ko babur ko a daidai da sauri ko irin injin taliya ko injin markaɗe ko injin barruwa na manoma in ma ta kai ta kawo ciyaman tun da kai ɗin ne har mota ba mutum ne. wai kana nufin bayan na ci a'a ko ko kafin ma in ci A yanzu ce aikin in dai kai wannan kankace mai kuri a ranka ta kan an gama dangwalen harita. Ka san ni da ke ina da yawace na taɓa nan makotanmu na Afirka China makotanmu na Afirka China akwai wani ɗan takararsa su ma irin haka yi sunan shi ta san sun za su saka suna in aka tattara tsofaffin kwanuka sai a waba sama abinda suka sako suka faɗa dan suna shi ne sunan yaro to shi sunansa Rakatantan to sunansa kenan yi ka san su sun kwade wajen kera wayar hannu da waye haka irin kasa ka gasa yanzu shine shugaban kasa a ce ka ce kawai mu tun da shi can ne me kace Rakatantan to mu kuma kawai me ranka ta kaf shi kenan ko wanda to ranka ce kada ka sun koma waye yake mu ne yake mana waye za mu a zauna zancen naka akwai shashanci akwai iskanci akwai hauka akwai burin kyaduwa
akwai tunani kuma mai kyau. Alhamdulillah, tunani zuwa ƙarshe. Zan ɗau wannan shawarar taka. Amma kai kana da matsala. Ina son tafiya da kai amma kana da matsala. Wani lokacin sautin ka akwai kwakyari a ciki. Kai ina ka taɓa ji an ce Amurka kuma ka ce waka cana. Ka ce Amurka ka tafi ƙarshen duniya kuma ka zaka dawowa ka zo ka tafi cikin wasu kai. Bai da garanci Afirka ma bakaɗe ne ba. A hibutan ne yino wadda dan yankin Yarbawa. Wadda ta manta ne ke kafin wani lokaci. Da Allah kada. Wani da Allah wani wani magana. Kai ba abin da ka sani ba ƙwararka gaba ɗaya kanka baya kawo komai. Kasan da ke abin da ke ranka daɗe mutum ne aji na ɗaya a saka firamare. Ne tsallake na tafi aji 5 da ke kauriru aka kai ina ƙato aka kai ni na tsallake na je aji 5 daga aji 5 na je ƙarshen aji na 3 na makarantar da ake bani wannan takardun a shi ya zagawa dai kan na wallahi ba komai nake rike abu na rike sunan abinci yanzu daga kan tuwo teba shinkafa sinasir alale tun na rike su billahi lillahi. Akwai wannan miyar ba sai ba ta bashan ta tagi. Miya tagi. Wani ina da rike da Allah kyau. Ai miya ce mai daɗi baka taɓa shan miya tagi ba. In ta sha dajin kalwa wallahi haduwa take. Da ta dau yajin kalwa. Ai ko tsine ma akai. Ko tsine maka akai. To sha miya tagi in Allah da zaka samu sauki. Wai in je ci nan. Ka ba malam. Ni kai ka taɓa taɓe ni da muka zo cin arziki dalar ka da ka zaune. Wai Dan Allah malam ka dina wannan taɓa taɓe. To. Ki ba ki sani ba. An duk cikin 'yan takarkarin nan na siyasar wannan zamani babu mai kirkin honorable dan ballota gashi da iya siyasa. Ku duba ku yadda muke amma ya bamu dama muka shigo fara zama ka zauna. Sai ba mu sani ba ko in ya ci zai yin kirki nan gaba ko zai bamu dama mu ƙara shigowa fadansa. Kuma ina faɗa mana kun ga fadan nan muddin aka sake nima na kwashi rabona to sai na haɗa fadan da yafi wannan ko kamar wannan da samu nima na auro yan mata ala guda 2 na haɗa da ku su zama 4 shikenan ga sababbin jini ga tsofaffin jini ba yi tsaki mana kun ji an muku magana kishiyoyi ko to ai ko shi honorable dan ballo ta din kwanan nan naji labarin cewa yayi aure ya cike ta hudu in ban ta ma yana da kuɗi da fa siriri ne shi kamar karan siyaye mutumin da yake dan tsiriri kamar sille yaushe man ban da kuɗi ma zai iya cike mata hudu wallahi ai mata hudu sai mu wai wallahi honorable ran kai ka ga fitowa dan ka yiwa ba dare maka sai ko an tare zaka ko kauci kungurin gashin kifi ba ka haduwa ko ya haɗe ka sai ya fasa makoshi kai ne jiya kai ne yau kai ne gobe jiya ma kai ne gata ma kai ne ka har abada har bayan rai kai ne baba gashi dai ka zo da matanka ne kuma kai ne cikon na uku to ita wannan gasa da mai daraja ya saka ta gasa ce ta talakawa kuma an yi ta ne dan talaka ya amfana in mura isa me zai fuskanta to sharaɗin gasar in aka saka mutum 2 su suke ji ɗaya yake hakura don haka in ka ji Allah ne ya baka in ka faɗi Allah ne ya saba wannan ta samu turmi za ta iya tafi wannan ta samu yin tunnuka za ta iya markaɗe ko ba shi kenan ba ni yan hau abin da na hau wannan kai isha fa yawa ni kai na ɗin ka san da ke to idan ɗaya ici to ko bi suka ci suka ɗaya bai ci ba ba a mana mita a nan ko su rutu ko na babu mun san da wannan a kansa muka zo mun san da haka babban mita nan buɗe ta garke da bi ai ka san namiji guda 2 ne akan da mace ɗaya sai namiji ya ɗau 2 sannan mace ta ɗau 1 yau ka kai daidai isu su ɗau ɗaya ne ɗau 2 za ka ɗau 1 ɗan kai daidai idan ka tafi kike kallon sa ne an ce idan ki da guba ba ni zan fara ɗauka ranka da zan fara ɗauka da kai kudi da kai ma
Kwa ya ɗauka? Ko kowa in buɗe kefar in gaɗe na ci Indiya. Indiya? Indiya. Wata ka ga mata Indiya wanda ke kasa. Ni kuma mota ne. Mota? Mota? Alhamdulillah. Sun ci mota. Baba sai kai. Shi ne da ɗaukar babu. Wacin kunkuru aka rubuta na ce nan kuma babu. Zan yi kana ba ce. A wallahi da gwamnati da aka yi. Wallahi da kai ga ai. Sada. Ka yi hakuri ka haba honorable. Dan bakin ruwa ne ni da zan karɓo ni kunkuru. Me zan yi da kunkuru? Maganar mota ce dai ni zan duka. Maka kuwa ko Indiya ko ma ina ne za a je mace ba ta tafiya ko ina sai da muharramanta a kasar musulunci. Allah ya lasa. To kai abin da ke so wannan abin da ya faru duk ƴan uwan su tabbatar da cewa ga ba samu tashi. ai babu wani dan uwansa da ya isa, wallahi babu wani dan uwansa da ya isa in ba ba. A'a mu je sai kuka ga mutum ɗan a riga wallahi mahaukaci. Haka ne gaskiya amma da abin da yake da akwai yanzu ba kamar kai da ke cewa tsakanin Indiya ba. Ai idan za ka faɗa ka gani ba wanda zai da kai. A yi ne ka kalli yanayinka. Ƙara ma ka ce masa ka taɓa zuwa gumbaja. Ai abin da sa wani rabin nake saka wannan kayan ai ba zan haɗa ka faɗa kuma in na saka masu kyau ka zo zan iya fita wasu zuciyar tsaya mu ɗau hoto su zata ni ne. Tsohon wari ne a hannun tsohon soja, ku saya ku kuma barki. Da dai ya fi. Yan? Da dai ya fi. A goro mu je abin da ke damu. Kai. Darai! Ai wata nan. Sai shari mai kafar yaro. Ai ni mutum tare. Ai ni saboda Allah rawa mutum ne da wani mutum. Ya kullum sai ba ki sai rawa. Minti na kafar. Haba mana. Wannan nake da ciwo da. Sai kilo gidan sai kwayo Allah cikin nan. abin da Assalamu alaikum. Na dawo.
ina mai tabbatar maka cewa na dawo. To na dawo. Kuma tun da na riga na dawo, duk da za ku yi, na riga na dawo. Za ku gani. Sahibi wani. Mana suna na ne. Wanda na yi haraji. Ka ji gaskiya da mana. An karimi. Sahibi wani. Na ga. Sahibi wani haraji. Ya mata ga mata da shi da Hai, wannan abun al'ajabi ba sai ni fa gaba ɗaya mamaki ne. Sai na zo nan kai kawai waƙoƙin ka ma kake ko ta shafe ka. Wallahi tun da ta zauna nake da sai mamaki nake zo. Na tafi na bar mai ɗaki na ba juna biyu. Kuma na dawo gidan sai kuma na ganta da juna biyu. Ai dole na yi mamaki. Kuma tsiyar ma sai na tambaye ta ji ƙaryar me za ta gaya mu. To me yake so ka sani? Ya? Me yake so ka sani? Ba mata ka wuce ne? Idan mata ta ce, ai dole sai na san daga ina wancan ƙazuje. Wannan shi ne take ne ba. Ina kawai. Wani zai mata ne? Wani zai mata ne? A dole sai ne. Wani zai nuna mata ne ko me? Sai suke ne ko kafiru? Da haka ne. Ko BCC da nuna mata. Na tafi na bar ta sakayo. Na dawo na ganta da kafiriya ce ba zan tambaya ba. Idan ba sai na tambaya ba dan malafar ba ne. Fadin kiya sai na tambaya ba dai. Ai kaida ne. Ka hana ni magana? Ai dole sai ne magana ba. Ko me da ina da gaya ma dole sai ne magana. Kai da sai ne magana ba dai. Na gaya ma ai magana ne. Haka Kar Allah ya saka shiga. Kar Allah ya saka shiga. Moriya? Moriya? Godiya? Ka ji mai tallan Moriya ko ma kama sunan Godiya? Ta kada tsoho kenan. Kin san wani lokaci ni kuma bayan na ta cewa Allah ya sauke mana jaririn nan lafiya. Wallahi tallahi sai ni wato uwar gida kenan sai dai addu'a fa. Komai ya tsaya tak ba labari. Ni da za ka ɗauki shawara ta ka koma gurin aikin ka sai ya fiye maka. Ya? Kwarai da gaske. To yanzu ke kina ganin za su yi da ni? Amma ba su ɗauke ka. Ba za su ɗauke ba. Ki samu wannan. Ka ga irin ta ko? Me yasa kake faɗa haka? Kin san fa na san dalili. Kuma na san abin da yasa ba za su yi. Za su ɗauke ka mai idan ka koma. Ba za su ɗauke ba. Me zai hana? Wala ɗaya ne dai ka daina a fatan biyu. Na gaya miki fa na ce da ke fa matsalar nan ba a hannu fa take. In dai za ki ce biyar ɗin nan ba zan sauke biyar ni ko. To kaga matsalar ka ko? Ai matsalar ba shi nan fa. Wanda shi ne. Ke dai kurin da ki iya baki za ki faɗa to ki rinka sanin cewar ba na kusa da ke. Zan samu na daidaita na wari wani lokaci in koma gobe. Sai dai akwai matsala fa. Kamar nan. Akwai matsala. Akwai wata matsala.
kunya na. Alhaji ma dan gona. Allah ya kara mana. Me yasa kai baka jin magana ne? Kullum magana da ake faɗa maka baka Ni ji. dai na Makwabta suka tire ni yanzu nan suke mun complain akan ka suna kawo mun matsala kaji kana tsakanin su. Me yasa kake hakuri rayuwa ta wannan abu? ni na rasa me na tare wa makotan nan wallahi. Kullum zai ta kawo ƙara ta wajen ka. An ce shekaran jiya, an ce ke yau ma gashi an kawo ta ƙara. Kawai ƙarya ce fa. Tsana ce kawai sun tsani ne. To bari tambaye ka yanzu. To babu yanda za a yi. Wannan A yi abu sau ɗaya, a yi su biyu, a yi su uku, 4, 5. Ni kuma na? Ai ba ka sani ba, ka san ba laifi na bane. Ka ce ɗaya ji nake tsayawa za ka sai na ji ka ce To wallahi shi ka ba gidan. kana zuwa hudu na san akwai tsiya nan gaba. Wallahi shi ka ba gidan zo. Dan Allah ka taimaka mu. Wallahi shi ka fita. Wallahi mace ce ku ta ce da ni ba abin da zan yi wallahi. Wallahi mace ta ce Allah ya tsine mu zo ka wuce. Dan Allah ka taimaka. Wallahi shi ka fita. Na yi sabo da sharar nan. Zo Dan ka Allah ka wuce. taimaka. Wuce. Dan Allah ka taimaka mu Allah. Wuce. Wai ka taimaka mu. Sai wani dariya. Haɓa uwar gida. Ke gaba ɗaya ma dariya na baki kenan. Ba? Ai dole ne gaba da. To, me na dariya? Haka kurin ki kama dariya. Bismillah. Nake. Ina bana da. To ai ban ga me na dariya. Sai ki ce min dariya, ko ai ce min dariya. Haka kurin ban san mene ba. Mene? Za ga ma abin da ni. Ba kai komai ba. To, tsana ta kai kenan. Dariya ce ta zuci. A'a. Shi kenan kanki ake ji. Kanki ake ji ma ku ciya faɗa rijiya ita ni man kana nake. Ya kuma rage naki. Zama sai da neman shawara, tayi sai da neman shawara. Ya rage naki dai. Ai ka kutuntu. Sai kuma an sauka lafiya. Ran da aka gyaro kauri kuma duk sai ki gyare ki kai daki ki wani. Sai da ce ki zubo mutum yanka biyu. Allah ya sauke ki lafiya. Lai. Wani da ka san an turo mata dan waje suga. Na tsuba. Yawwa farfesu nake so ki min mai daɗi. Kin gane? Na gane. Kunga da ofis zan tura karɓa insha Allah. To shi ke nan. A dawo lafiya. Yawwa. Allah ya kiyaye. Oh, na manta ban faɗa maka abin da gida. Koro mai gadi ya zo yana jiran kai na ƙofar gida. Kuma shine tun da zai ki ga mu sai yanzu. Wallahi na sha'afa ne kai haƙuri. Wallahi kai haƙuri. Ya kamata ya gyara. Kai haƙuri. Sai na dawo. To a dawo lafiya. Dawo lafiya. Yabba kaga ya alhaq. Allah ya kara maka lafiya. Allah ya kara maka lafiya alhaji. Ya kokari ya fama da jama'a. Lafiya. Alhaji kana hawan motoci dan bashi. Wannan na sabu wannan alhaji. Jimana magana nake ma me kawo ka gidana? Lafiya lau alhaji. Dawowa na unguli ta koma gidanta na tsamiya. Giwa ba ta waiwaye. Da abin da Allah ya baka shine ibaka ba wanda zai kwace ma. Na samu na koma gurbin aiki na ci gaba da neman dan wannan fule da taro da kudi. Ina ka dawo gida? Nan gidanka ne. To bari ka jinga maka. Babu yanda za yin ɗauko ka in dawo da kai aiki a gidana saboda kai ba hankali ne kai ba. Na warke. Mahaukaci baya warkewa fa. Na warke alhaji. A hakan zan dauke ka kana zage-zage kana ihu ba ka da natsuwa shine zan dauke ka in dawo da kai. Na warke alhaji wallahi. Na warke. Yanzu fa ban na zage-zage. Sai na taho tun daga unguwar mu lafiya limi na zo nan. Mu miki sabuwar ka gwaji jam. Wallahi ba wani da zage-zage. Idan ba ka zage-zage biyar da an ce biyar fa shikenan sai ka san da yake ba wallahi ba laifi na bane laifin ɗan yatsun ne wallahi ai ka san da yake makarar ba ta wuce ta hannun ce raina hankali kawai ba za ta fi ƙarfi kuma wallahi ni ƙara ganin ka kofar gidan na rantsi da Allah yana mara shi mutunci An ce ka kuma kudin an ce kuma wurin wajen kudin
wato ya ne na kuma koyi kwa to yana kuya mu wannan fa magana ce fa tsakani na fa da iyali da mai daki ya kuma koyar magana za a fito da ita yana kuya wannan da iya kuya sai na ji dalilin da yasa wannan magana daga ina ta fito ban gane sai ka dalili wallahi sai na ji dalili ya zan yi magana ni da mai daki na a ce magana ta fito ka san Allah zan yi wa tukar hanci kai fa na ga take-taken ka fa idan fa baka tsaya ka gyara halinka ba wallahi ina mai tabbatar maka cewa halinka masu halinka fa za su tsinci kansu a wuta jahannama haka kullum ka zo ka shiga abin da ba ruwanka abin da hannun mutum ban kullum a hannun ka yake sai ne ka buɗe ka tura mutum ka rike ku kulle ka samu kullum menene hakika to ka ci gaba ko sojoji dole akwai abin da muke kira investigation control wannan shine investigation control ai na ga ma ka daina buga mun kawo sai ka ce kai dan bakar gidan soja ka wallahi dan baka ne wallahi dan bakar gidan soja ne amma ko goro bi take mutum kai tallan soja tallan goro ka zo kai tace ba kai soja ne kai tallan goro kai a gidan soja dan baka ne kai a gidan soja ta kire baka ake ajiya a cikin diga ka diga ba ka ci gaba da sa shiga hurumin da ba ruwan haka furin ya za mu magana da mai ɗaki nan jita a bakinka. Sha kawai wani fulkumi da kai. Allah ne ya taimake ka da ka ji biyar. Alƙuran da ka ji biyar. Alƙuran da ka ji biyar. Da na kela maka biyar wallahi. Ka ci gaba. Yanzu kasar da ke ce nan dan baka ne ka ke ikuta Allah ke gurin yaƙi ki da mamaye rabar zuwani Allah ke kai sojoji ne ba wani kuda yan baka ne yan baka ne yan baka kore da gidan soja ba ka take ake ko burdiga kai lalle gafara na ƙaryar banza ƙaryar wasu Allah sai ne maganin ka ina gaya ma zan yi maganin ka wallahi a ruwa ta sha shi din na ce ba ka yi taɓa kenan ba ka yi taɓa kenan ba to ka ci gaba na gaya ma ka ci gaba na dai gaya ma ka ci gaba ba ban yi maganin ka billahi da ina gaya ma dan ba ka kamar ka har ka zo kai ta wani kurin kayi aikin ba dan tallan kurin ne ka gyara bakakin da haka Idi Amin ne gwanda ni ce ba shi goro. Ta ba sani ba. Kai kan waje ta fatan kan miki wannan ya an farin nan ba zai imani an yau bari wa'ina masu yawwa alhamdulillah faduwa ta zo daidai da kwarai kuwa Allah bai kun yan gudun hijira ne taimako muke ne taimako muke ne ba an gudun hijira ne to
daga haka Daga can muka dawo. can kenan gaba mai nisa ko a karkuto a karkuto A ƙasa muka ai ni kun sa ba sojan yaki bane sojan goran ne ga uniform a hannun ga jikin ka yalla bai ko wanda sai ku ce mun kai ni a bariki ma ni goran nake rarrabawa Allah bai ko dan wannan baiwar Allah ne ba na mutu ba ba gaskiya ka taimaka mana ga kada uniform ka yalla bai kuma sai ka ce ma ga jangwar zo ne kai ga kana cikin babu ko eh kin ga waiwa Allah idan dai da mu dinga shi kuma kan kuka ina ji Allah ya yi kallon ma na tashi wallahi ni dai da abubuwa ta ni dai ne ta abubuwa ta ma ku dai ku ka mana yalla bai ka taimake mu Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawa ga ni na zo kana nan fa. Ai ba ka sani. Daman da ka tashi da wuri sai ta ce. Ka san da na zo sai. Wai kana ina ne? Ina. Auto. To ai sai ka ce mun kana can. Wannan. Wallahi na zo da wuri kuma sai. Ai ba ka. Wai kana ina ne? Sai ka ce mun kana wata. Wai kana ta ina ne? Ban ganka ba ba. Gana. Ye? Gana ba. Sana ai sai ka ce mun kana wata ce. Wai kana ina ne? Allah sarki. Allah sarki. Na kai da ala ala maka lafiya cikin kwana na san da so da su na fito sai na ce a sai ka ce kana bar sarki ran kai da kenan wala baka sani ba sai kana ina ne ka san da yake ka san wai da ji ba kai ya wala ne ba an ku ala ala maka lafiya kai ga wata za a gyara wannan idan wannan ta shafe wannan ta shafe ki sai gidan gwamnati na ne na take ba ya ku ala karfa na kai take ya gurin ki koro na ji da abin da wala sula na koro koro sula na ji bayanin da ka na take can bakin gareji ma ka ga na ko na nan gwabin nan ta shigo waccan gwabin ma ina tsaye ta shigo waccan marsadu ma ina tsaye ta shigo to na ji abin da kace to da kuma na amsa gatinka ya ba ni da dama da abin da kace a kunce ko da kace a sauken ji zan sauke ma gaskiya ne to amma ka zan gyara to kin na amshi bukatunka to amma sai ka zo da wakili ya ka haba babban uba yanzu yanda na tun karfe 6 na safe nake bakin garejin ban karya ba kace na wannan ya kamata ka duba ka tsaya ka auna ka hanga ka duba ka dubo kawai ka ce na fara aiki a garejin kwakwa ta ta me koro gule ta koma gidanta na tsamiya dalili da yasa ce kawo da wakilan ka shine korin su sai ka san na rayuwa wannan gaskiya ne ka san rayuwa da ta lalace wakili shine yayanka ko babanka ko wani dan uwanka wannan gaskiya ne saboda ka tarka rayuwa bayan da ka san kwanaki irin wannan jajiban can wajen gidajen gaci mata suka jajibo wani muna zamne sai ga mota ni Abuja da shi gaji ko alƙur'an nake ga wannan rayan wakilin yayi wannan gaskiya ne ni ko nake da wakilai ni nake idan ka raba Kano 4 kashi 3 duk yan uwana ne ta kashi 4 duk yan uwana ne Kano 2 ko wannan ma wannan litu uban yan tata shi ma dan wanga tumata ne shi litan kado uban yan iska shi ma dan wanga tumata ne wannan to ba matsala ne dai bukata ta ne ka ba mu da wakili an gama kawai bukata ne zan fare maka kaga kai ka ba mu da wakili ne shine bukata ta kawai shikenan ranka da yawa wannan shigar ma da kuɗi ne ciki wannan shigar ma da ita ciki wannan gaskiya an gaba ran sai na gode ya kawo na gode ya kawo na gode
Kai anya wannan ba ma ku ci aka kawo ba kuwa. Kai. Da take ce. An ka dan barawo. Kai yara ka kula ina. Wannan dai shine kawai daman naga iya gudunmu da za ka bani ka taimaka mu. In na kai ka gurin daman da sun ganka to zan fara aiki a gareji. To kaga ya zama kenan. Zare maka iyalinka lokacin kana da wadau. Sannan kuma yanzu ka fito daidai na mu aiki. Yar gori ce ke. Bangare da gori. Shi ne nace yar gori ce ke. Ai ba wata tsiya za ka yi ba. Kunan dai a ganka ne. Kuma da an wannan zan fara aiki a gareji. Ko tsoho ne abin da zai mace ne. Wane ne? Kai da mura. Ƙarya kake. Allah ko ƙarya kake wallahi. Ina ga mu. Haba har ka ce wai kai da su ki wallahi zan san ki da kai ba kai. Har kai ka faɗa. Kai ka faɗa. Haba dai masu gida. Haba dai. Ku kullum kenan cikin faɗa sai ka ce wasu zakaru? Wannan gaskiya ba girman ku bane. Kika sani ba wannan tsiya ce da shi. Mutum da ita baka maka sai sabaka aiki ba. Kuma bayanan ma Allah ce maka iyali. Kuma sai kai mun gori. Ka goranta mun har ka ce wai wani kai zuriki na ne? Ubana ne kai? Alƙur'an sai mu yi. Gaskiya dai ba girman ku bane. Abun kunya ne. Ce da ke ko wani sabu ne. Ko wani sabu ne. In ban da kin saba. Wallahi sai buge kanmu. Wannan. Yau da ya? Yau da na gode. Na kai baka da. Ina gajiya. Ya aiki. To madalla. Barka dai. Masha Allah. Kamar yadda aka umarce ni in zo in yi bayani akan wannan bawan Allah, ni mai yin bayani ne akan wannan bawan Allah. Wannan gaskiya ne. In naga dama zan masa filla kuma tas za ka fahimce ni. Wannan gaskiya ne. Wannan mutumin da kake gani. Allah ko a lahira zazzage wannan mutumin za a ba shi garanti da shiga wuta ko shiga aljanna. Wannan Allah ya sama aljanna ki. Amin dan Allah ya sama aljanna ki. Yawa. Dama isa nake so dama ce zo mun da wakilin shi sai da dukkan wanda ya san shi da san waye shi. Ne. Shi ne shakun gurin shakun din. Shi ne kawai. Soja kenan. Wato ina shigowa gurin sai tana da barikin mu na soja. Gurin da ya tallan goro. Ka san sojan baka ne. Ban gane sojan baka ba. Ya? Na yi kanikanci mana na igwa. Wannan gaskiya ne. A 1849 barikinmu na farko a Ingila muke irin wannan za a jere tankoki da igwa mu ne muke shiga tsakiyar su mu shiga kasan su ne musu sabis. Wannan gaskiya. Da dan kai kenan. Da ƙarshe kuma mu koma toro. Wata tatsuniya ce ga ma ita. Tatsuniya ce. To ni dai so yake san waye wannan to. Shi ne zai ga maka yo ban Allah. Yaya koro? Ban gane ya. An faɗi gaskiya ko in ƙarya. Ban gane da ko ka kace ka faɗi gaskiya ko kai ƙarya. To ka faɗi abin da zaka faɗa mini. Kawai faɗi gaskiya. Abin da yasa ma zagargar ma zigidir ko kuma in baka tafi a cika. Kanka ake ji. Kai mun zigidir din mana ka zan gani. Ka san dai ba zan gani ba. Ka faɗi gaskiyar abin da ka san amma maganar ka ce zaka mun zigidir. Zan gargar ba zan gani ba wallahi. Ka san ba zan gani ba. Wannan gaskiya ne. To bakanike. Wannan mutum da kake gani. Tsohon makuci ne. Tuburan ne? Kace tsohon makuci ne. Tuburan makuci ne zai zo dai kuma ya amma ya yi ritaya kamar yadda ya ritaya a aikin soja. Ya ritaya. Ya yaji. Na zubar. Yaji. Akwai matsalarsa kwaya ɗaya wacce in aka faɗe ta rai ne ke bacci to mu kuma ba za mu so izo nan gurin ya zaman to an zo an kawo wannan magana ma da abin zai faru har ima za a samu matsala ba za su matsala ba wannan gaskiya fata na idan Allah ya sa ya fara aiki a nan gurin daga tsohon barikin mu na goma a dinga turo maka tankoki da igwa in ya suka je suka yaki hatta jiragen sama nan bayan makafatan nan za a gyara maka shi a maka iyako a dinga su kwana gyara sama na masu tallan goro shi ma zai su kwaya ɗaya ce tak baya san haka
Me wannan? Haka. Ya rike na yi. Ya kuri da Allah ka san wallahi ni na ban san cewar kawai hannun nan na ya ba sun kokari. Kai yaran nan kai. Ai ba ka sani. Raina. Haka hakuri da kai. Ba wani abu. Sabaki da Allah sabaki. Raina. Wannan Oga, yau kai ya za ka yi haka? Wannan mutumin ya za a yi a dawo maka da shi a ce ka ɗauke shi aiki, mahaukaci ne ba. Wanda ma ya masa garanto ɗin shi ma mahaukaci ne. Oga, to so ne in cire mara haƙori, ni ina sabar mahaukacin shi kuma yana sabar tsohon soja. Mahaukata ne ba. Ka yi haƙuri, sun ji a jikinsu. Daga yau ba za su kuma marmarin su irin wannan kasasaɓar ba wallahi. Wallahi har abada oga. In dai muna tare da kai oga, ƙarya ne a garejin nan. Ai ƙarya ne. Ai ba yi ba. Je kama aiki. To babu matsala. Ya oga. Ai dai. Ba ga fara wani abin da ka bude can nan. Kuma da kai ba shi da rana. ko da gafara nan. Za ka yi ka tuce mu kai ka tuce mu wallahi. Wallahi kai ka tuce mu. Mugu. Ka sa wani Wannan- kamar kamar mu. Ba. Kai wannan bakin naka ne ma idan noman tsiya wallahi. Ba ka da wani kalami. Ka tsaya kana cewa wai ni na tuce. Kai ne ka tuce mu. Waye ba dan hannun waye ja mana maka je mu gurin. Wa'annan masu sufa sabu da suka ce din Idan ni na ba da shawara aka je amma ai kai ne umul abai su din duk abin da aka yi mata. ko? Har kake wasu magana. Ni fa bari ka ji ma ga mu. Na fa kai. Zan fara shirye-shiryen ya za in tattare ina bar maka gidan nan. In tafiya ta. a kana tafiya ka ki bi shi ne yasa ga kuma kaka ga wani Ban gane daki biyu ba, kamar ya daki. Sai banda buge kafan kashe banza fa in tafiya ta ba abin da zai ka san da takardar wancan gida. Tana da wani? Ta ku ne mahaukata ne. Kuke ɗaukar da wani gidan mahaukata ne. Ai ba mahukuci ne kawai ke zai muku zuwa gidan mahaukata ba. Gidan da wani ba. A inda kana cikin ƙwaƙwalwa ko kuma ka samu matsalar gani wasu aka tuna ka da wani. Shi ne kuke so ka nuna mu cewa kana cikin da wani. Zan nuna maka cewa na fi ka hawa. Har kake wani kokarin magana bai dace ba. Zan yi maganin ka. Kuma haji da kake magana, ai matata ce ko matar ka ce. Har kake cewa wani wai ba zan bar matata ba. An nan zai rabu da yau. Tsohon ciki wallahi nan zai rabu. Je wallahi. Ye? Kai. Ina gaya mu. Ina karba. Wallahi magana. Kai na gafaran. Ga muna nan da Allah. Sha. Kai ne babban shasha. Me shashan waje. Kai ne babban shasha. Sha me shashan waje. Sha me shashan waje. Kai ne gafaran nan. Kai ne gafaran nan da Allah. Na kafa ka. Ina nan a tsaye. Na kafa ka wallahi. Alƙura shi ne ta ibo da zan. Da ka ji jam. Rufurar da kai. Na zubar da kai na kwani. Ya? Magana. Ita ma sai ta fito. Kai da fito da ke ba. Kai kuma sai ji magana. Ya? Ko a gida ko a daji ko a fata ko a kuna. Ko na jin an gyara shi kaga ga ta nan kaga ka samu kaga ka gyara. Ai zaman ka ci abinci ka kwanta abinci. To sai kuma ce wai ba zan magana ba. Kada Allah mancan gida kada Allah ya sake maimaita mana kada Allah maimaita mana wannan godiya wannan kawai magana ya Allah kudirin naka ilalaci amin Allah kudirin naka ilalaci amin ka
san fa ni fannin na ba zan manta ba. Ina da tun wannan fa shi mun haka gidan mu abuta. Kai wannan koran. Kai ne ka kula da kai mu haka wallahi. Kai kuma naira miliyan 2 kwashe a cikin miliyan 2. Naira miliyan 2. Ba ni da mutum ya zan manta. Har mu dai. Kuma yanzu miliyan 2 zan daukan mai kuma mu zo makaranta. A cikin naira miliyan 3 yake tsakura ya tarawa sai da ya tsakuri miliyan 2. Sai na gware miliyan 1 na koyi kari gani. Na je ta gidan da su. A yanzu kun sauran miliyan 2. Eh kana cikin gida. Allah ka fara ta. Kuma ai babu da ne gaskiya ki ke mu kai. Wani irin gaskiya ga miliyan bi fice. Ai tsiya ne maka daman da na samu guri na koyi kaga naira miliyan 1 kaga Miliyan naira miliyan 1 ya ɗebi miliyan 2 shi bai tunanin zan gani ba. wannan kudin Nijar ne kudin Mali. Na yi kwantan ɓauna na rigin gida na rinka koyewa. Naira miliyan 1 naira ce. Rabi saita, rabi dala, rabi kuma pound ce ga. Ai kyakkyawan koyo ne mata idan da ya ware wannan na tsaya takarar gwamna. Duk abin da zan yi a cikin wannan zai yi. Ai gaskiya na faɗa. Amma wallahi tallahi da shauranka. Kai ka fara nan dan masu da sabbin sa. Au kai ni kake kudi an tara kudi kawai an tara ma kudi ka zo ka yi na banza ko. Don da sani wannan ma baka san ina zan aje. Ba a ta man sun gara ka amma ko robin da sun magana ka kaga ko za ka raka ni banki na kai. Wani bankin? Bankin al'umma. Su karɓi me? Su karɓi naira miliyan 1 sage mu. Na miliyan 1. Ga ta nan sai rana ce zan karɓa. Wannan ce miliyan 1? Kai ka fara nan ɓara naira miliyan 2 da Allah. Ban wuce gida. Amma da mun san haka ne da mu kawo maka wannan ziyara ba. Na kina tsaya ta Allah. Allah ga hanya can ka wuce ta nan gurin? Ga hanya can ka wuce ta nan? Allah ku gurin da Allah. Sai amana. Ga hanya can. Nan ba hanya ba ce. Ka fara nan da Allah. Tana taka maka kokon kai kokon kan kai bai. Jeka. Ah, kale ne. Jeka. Ban maka tsiya wallahi. Jeka. To zan koma gida. Jeka zan koma gida. Jeka mun ji. Kada Allah ka mai da wannan. Allah dan girman ka Allah ya mata mana wancan gida. Dan baka kilo dan baka a gidan soja dan baka banza bara ne rabu amma ka dinga wanka zan yi wanka ka dinga wanka na fito jeka yes sabalan what da shauran kudi wallahi daga nan ni tasha kuka ai in tasha karkashi ce ma sai dai mu bi kafa ta kafa ta ya na fasa zan bi shi cikin gidan da sai na dauko ni ya ai na za ka miliyan 1 na faɗa maka wallahi ba kaga me na kina bari wato tarautar ka shine zai koma kai na kenan babu da ka ta kudin da kai nan ba na gaya ma kai ne maganin kai wallahi na gaya ma ai ba tsoronka nake kai tun banza kai tun wani ya sake gani tsaye wannan babu har ka ce mu komai da mu ni bare masa kai da Allah dan girman Allah ka taimaka mu kare mu da ni da ya shiga dan fara ya shiga dan Allah da Allah ka taimaka mu dan taimaka mu da Allah ya haka taimaka mu ya hakuri ki tashi dan fara ya hakuri ki tashi har kake wani kururu da wannan kayan naka da zanin gado ɗaya suke a wannan gaskin ya shiga san bisa ya shiga timatu bari fa kai ma tsohon soja da girman ka dan tallan gurin bayan ka san halin mutumin nan ka san yanayin da kai ma kana zuga shi da Allah dan tallan gora ne a gidan soja na sani dan tallan gora ne ka san sojoji da zumunci suka baki kaki Allah ya
gaba ɗaya ni wannan abun gaba ɗaya ba girman ku ba kuma mutuncin ku ba kuma ba komai ne yake kawo wannan abun ba illa talauci ne Wai talauci. Ko ne idan ko ne idan me wannan mutuwar zuciya ce yanzu wannan kai ka ɗauke wannan sana'a zuciya ce wallahi fanto na ma ya kai 60. fanto ake take fanto ta rike take fansho ake kai rabu da shi fansho ake ci wannan goron sai rinka bi ina roko fansho ba sai gora bai roki yanzu dai ga ga gafara nan ka rabu da shi wai yanzu abinda nake so ka gane a ramin da minti 5 in doke masa hakuri da Ban gane ana maka minti 5 kamar yawa. ai dan nuna maka cewa ni ina da Daga da wani kuke ko? daga da wani da ke wai yanzu da Allah yanzu zuwan na ba shi da amfani a banza za ka ga na wuce ana Adamu mai takalmi barka da yawwa abinda nake so ku fuskanta yanzu lokaci yayi na 'yan siyasan nan lokaci ne da suke neman mutane amma baka da kai baka da hankali wannan rabil bellan nan wannan rabil bellan wa ana rabi an sai dai wannan siyasa yan siyasa suna taimaka wanda bai da shi yan siyasa da nan ka taimaka maka zafi dan siyasa ai sai dai ne ma yanzu ba da shi shine wannan rabi hana rabi sunan amma abin da nake so gane ai shi wannan rabil bellan hana rabi dai hana rabi za ka ga ai ya danganta da mutane tunda ni shi ya ban jarin takalmi yanzu ina ne ba na zuwa in saro takalmi ba kasar da ba na zuwa in saro takalma ya kamata sai gaban ya toho su yi neman yayan talakawa ya su koyi yayan sa a gida wannan dan mutuwar zuciya ne kai gafara nan dan mai mutaccen zuciya za ka dau mara sana'a ka kai shi gafara nan buge shi billahi lis ya hankuli wallahi fusaci dan gemun nan ne yake rage mu yake kara ma kwarjini a gudu da ta za mu ke a ka san ni ba na rena gemu sa kullum mai saboda na kawo wannan gaskiya ne ka san me nake so da kai da Allah duk wannan rubutun da kake gani ba abin ne ba tsara ka ba min wani abu da shine ai la da ma nake ina da wata ɗari da ban wallahi ban san ka san da yake wata darura nake da ita a hannu ni da an ambaci da din nan wallahi sai kawai sai na dina wannan dala kai wallahi kai ni za ka yi wa haka ai ka san ba kin kai na bane ni za ka yi wa haka wallahi ban kai na bane ba matsala ba komai na gode na gode wallahi wata darura ce na gaya ma idan da yawa rai fa wannan ka san Allah ya ka san mu da yake waje wannan kaga wannan sai na sake taba kai kai masu mura suke da majina kaji masu mura suke da majina kamar an gama kuma cewa harkar zasu ne to dai wannan gasa duk da kusan ya take mutum da ta gasa ce wacce ake sawa Allah sai yin amfanin kan wannan gaskiya ne kuma in an saka duk abin da mutum ya gani a cikin abin da yake shi ne na idan mutum ya ga babu wannan babu ita zai haƙura da babban abin da muke fata to mutum ya yi imani da abin da ya ma'ana cewa ba mu muke masa ba Allah ne ya azurta shi da samun kar ka ji komai wancan dan dunguje da kwana ba kai kai baka sani ba na bi ka tsaya
da Allah ya sa ni daga ci ne a garin nan alƙur'an da kai da iyayenka sai kun tashi ni kuma da na saka wannan kakin ka sai na harbe ka wallahi ni ko zan rataye ka a rika hakuri da mutane Allah sarki dan na ga alama ce wurin baka da wani tunanin ci gaba a'a ban da haka to shi ke nan ai ka san mutanen mu haka buce da gudu wannan gaskiya ne haka ne wannan gaskiya ne ai tsohon sun ai ba fare shi ai ka san da wanda nuna nan ina zama a nan sai tana da miss kuma da farko da kuma wani yan jama'i ya ki nuna farko da sai da aka bi ta kai wani fara ma 1888 aka yi wannan mikin da Allah da bude ka san dan tallan goro in dai bai rika baka ne sabo da kwaji akan buhun dankali ka san daga malin da suka saro goro ka san ladi makula suke zuwa ko ta kai ko karfa ina ga ma ba sanin ka da ban sani dan baka ne cikakke wannan dan baka ne wannan can in kun je ko a rasa shine kawai magana yi kokari a yi wasu bayani a za a lala mu za ku ba wannan gaskiya ne wanda Allah ya ba nasara ya samu abin da ya gani a ya cikin idan kuma mutum ya zaɓi sulu to sulun ta zama sulu in ya zaɓi gaskiya gaskiya ya ɗauka in ya ɗauka ƙarya ya ɗauka sa wannan garbi ɗin kai ne za ka tashi a babu wallahi kai ne za ka tashi a wahala na fara nan kular ka sai ka ce madabbacin zogale soja ai kamata ya ci girma wani kuka shafa ma shi su farar hula ai farar hula ai abin su fara shi ma farar hula ne shi ma farar kai ma farar hula farar ma ran kai ne fara dauka zan ne ko baya fara dauka zaɓi duk wanda kake so amma duk abin da ka dauka da imani da Allah cewa shi ne abin da ka yau imanin ne dai in ka da kuma jami'a da ilimin da fakar wannan ta gani gida ya ka ba zan dauka haka kun aikin hajji zan je ka ce wai ko jama'a na daukowa ƙasa zan tafi inda maina ko maradi na dauko wallahi ba zan kai katsina ba zan ce na gani kaga wannan abin da muke to wannan abin da nake ba ina yi bane dan wala da mutane ina yi ne domin in taimaki ɗan uwa sa hannunka ka zaɓa mu da kake yi mun talauci amma da cikin talauci ba inda za ka zaɓa na dauko ni na zaba wannan gaskiya ne a je dauka a kanka buɗe tukuna bari shi ma ya dauki nashi wajen anini sisi mai gajeren anini sisi ya fitaro kai da Allah ba filin kwallo kake ba da Allah magana dan moriya da su da mai kiran na gaya maka ba wani aikin soja ne dan baka ne cikakke inda tun ɗauka inda da ɗauka inda da ɗauka wallahi da ke na ɗauko ka ɗin nahi go gaya go gayi मेरे दिल न बालो जी दुनिया है बालो जी ya don ki bara ni mere ni ya gashi a zaune ka kalle shi gobe kayya kake yi ka zagen kamura a dai ku kawo iskanci cikin gidan nan ka ji maganar ta ta kura ta kiya he amma gaskiya na daɗin zuwa gida na ji daɗin zuwa nan na an gama to abin da nake so da ku dukkan shi da an kai an gama da kai Hadi nan da kika. Kafin yan tallan goro idan suka je kasuwar Kano. Dole sai da ranka da ɗi na ga hawa nan ne tarihin zakai ne zo da dan mori ne wannan ne kan so da iska a na ga danki da kai yake ranka da ɗi ka san akwai wani abu da ake ajiya wajen cin abinci
a yalwan shandam can kasar yalwan shandam in aka aje shi ake cewa India. India. Going to India. Ka gane kenan. Shi ne India Aeroplane. wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Jirgi kenan. Jirgi kenan. In ka je India kaga za ka gaisuwa ko? Shi ne kawai. Ina kwana, ina gajiya. Namaste. Namaste. To, abinci. Abinci. Food. India. Bhojan. In India, bhojan. In India also same panka. Panka. Hindi panka. Ɗaki wanda take ba da sanyi. Ya sunan Panka. To, haka. Wanka. India. Wanka. Ruwa. Pani. Ruwa. Pani. Kafin yi na hana na ci abinci ciki na yi na tafi ne haka me India Toilet. Soci wannan kenan ita ce soci kaga Kapra. gafara Allah mana gafara Kapra. Not kapra. To. This one. Mustache. Mooch. Wannan. India. Mooch. Muhuti ko? Mut. Kaga aka zo ka shiga kasuwa. Tip. India. Chor. Da guje. Hanya. To kaga. Sunan hanya da Yawa. Daraja biyo ka guje. Hanya. Road. India. Rasta. Rasta. Ai kafin na gaya ma. Abin da zai. Amma fa sai mun samu littattafa. A dama shi ne yanzu Gogwa. yalla bai. Littafi. Littafi ake rubutawa. Notebook. Notebook. Kitab. Majalla to kai kitabinka. Gobe idan za ka zo ka so mana da kitab ka zo da kitabi. Ka gane? Yau kai ka zo da kitabi. Na gode. Dhanyavad. Not Dhanyavad. Nagode. Dhanyavad. A'a na gaisa da kai. Na baka hannu. Yau Dhanyavad. Ko? Dhanyavad. Nagode. Dhanyavad. Tanja Muhammadu fa can Nijar. Tanja Bali. Na gode. Kaga gobe sai ya zo da kitabu. Sai gobe. Har yanzu da gibaya a jimaji. Goro kwaki har baye. Kai, kurin gaya maka gaskiya. Duk inda shi mu zama shi gari. Allah wallahi. Kawai mun iya. Wannan gaskiya ne. Haka ba kin tsawatan ka lokaci. Na barde har ti bardu. Tukura zan da shi. Kya huwa? Meri nahi. Mer nahi zan da shi. Kuce ta he na barki kada ho. Hare zan da gimira a jimaju. Goro fate har baki ko. Ba a gori da sanyi. Ba a gori da sanyi biki na ga. Na baste hare zan da shi. Nahi. Jaguwa?
Namaste hare baya Christmas. Shi ne kawai. Ka hau mu je garin. Wannan gaskiya ne. Hauka ke yi? Ba a boli da sanyi ne. Hare zandagi mera kuci tai. Mera nahi zindagi kuci dai mariya. Ya kabir. Wannan da yake mun. Wannan da yake mun. Ka ji aikin ba. Ka rabu da su. Haka ka tsaya kawai fa kai ta hada. Muna shiga daman da yaran maka. Goro ko tutahi. Na ki barga sama he. Kada ka tsaya. Ai ba a guri da sani. Na gore labar. Farta ne he gindagi marahi tunda. Burta he zunda la karna he banne gore. Kamare चोरी कहारे जिंदगी ने मेरा कहो ना दिल किया क्या करा बोरिया कमारे जिंदगी चलो बाबूजी हमारा बोरिया टीकी कमारे टीके बोरिया जिंदगी ने मेरा नहीं गोविंदा अमिता बचा अरे बाबूजी कटारे बोलिया अरे बाबूजी कम पे जिंदगी जमाया पहला नहीं बाबूजी बिल्कुल ठीक तुम्हारा कहाँ है जिंदगी बाबूजी बस नहीं बस आवा परे कुआ ये kwa Habibatuwa Malini ya huwa labari ya kina ta ina yawa to Habibatuwa Malini dai girman Allah ki kula mun da kai ita dai na san cewar ba ni da wani rashin samun kwanciyar hankali tunda ni da wannan tsohon najadin ne ma za mu ci ni da tsohon najadin ne kin san da mai shine yake mun barazana ba na kamar misali zargi ne nake ba zargin ki nake zargin tsohon najadin nake kin san da yake wato su tsofaffin najadin nan suna nan a garin nan fa dan gari ba shi kadai bane wannan gaskiya ne da wace ba idan na gari ai wato ina so ki gane cewa me kake a cikin ne tsari na shi mutumin naka koya yawa ana ta ina ne wani gida sarautar mata ta fito mana jiran da ake za ku tafi ni fa na ga alamar cewar mijin ki fa sai dai samu tayar mota fa dan ba ka da wannan ka taɓa ganin da sibiri ne ce gaba so da biyu sau da ba ya muje na ga ina ne gidanmu waske baka waske ba filin jirgin sama ne gani ka san matafi dole sai da filin jirgin dan yanzu nan zan yarda ka da biyar wani gida ke sai indiya ka san faida na kuta na ba ta karta nahi duniya zindagi har duniya ka tabbata he kartabiya na baste kuci tahe na ba ka basta da rabbiya kole nuri kartabiya na ba ka basta shule waske fa ka rinka ba zan yarfe ka da biyar wallahi Allah sai in doke ma hakurin ka ne ya sama nake zan yi tayi ne abun da nake fikiri baki na nake kucewa
Shahuwa mabiya. Zindagi la ka taho ma. A duniya. A duniya he ka tashi. Anda Kano na baste na da tahe ku baste ma nahi. Kuch nahi lata mera ku tahe na America. Tana gaba. Tasha tana gaba. Ga duka jini. Wannan kasan. Wannan ne tasha ba, tasha tana gaba. Ba sai mun je tasha ba. Sai da kuke yi. Sai gidan da kuke. To har India. Sai da kuke yi. Har India ne ba ga. Ai ba shi da Allah. Ba shi da latin mun ya zan baka. Ba shi da Allah. Wala ka zo kwana ku. Kai ka fara nan. Sallame ni ku wallahi musulmi. Ban kwaru ku An ka baka da Allah. So da muka Allah ya mun fita mun. Kama da Allah ma da kai magana da. Wallahi ka gode Allah. Ga man san Allah ya kai kai. Za mu je inda har ka nawa na da mu. Ban da ka bari. Ka gode Allah ma. Wai ta nake da Allah su. Nan ce hanyar Indiya ko nan ina ce gabas? Nan ne gabas. Nan ce mane malada? Ya fito daga nan. Daga nan. Har Indiya. An maka. Har Uganda. Hatta nan. Habban duniya. Daga nan ban nan dai in ka bi nan nan dai. Har lahira. Har ka bi nan. Har lahira ki zo. Har ka zaune. Ya. Har ka zaune. A guje. A guje. Wallahi da duniya. Ta huce da gudu. Anya mai abin da wannan da ya gaskiya ba kuwa? Kamar ya ke. Anya nan tashar jirgin nan ce kuwa? Ni kai na dai ni ma ina ta nazari. Har yanzu ko kekiru bai zuwa wuce ba. Balanta na mutu. Jirgi ya tsawo. Ka san ni ban sani ba kawai fakin tata ne. Wallahi ta ban sani. Ban za aikin mutu wani ka cuce mu. Ka cuce mu. Ka cuce mu kai. Ka cuce mu. Ka zalaka kai dalla gafara nan. Kai fannin watso biyar wallahi. Ni kuma watsa ma kuma. Wallahi zan watsa ma. Wannan ne wallahi ta kai. Wallahi kuma wani sai watsa ma duk. Na ce ga duka jini ka kai da na ce maka na ce maka in yana ne mai adiri da saunan ina magana cewar kar ba mu je ko kila haba dalla. Wannan digar fa na gaya ma ko jirgin fa iya bi fa ya daina. Tsoho diga jirgin ce fa. Iya ce wace da. Nan waɗannan ba wannan hadisi ce da ce. Allah tsaya maka lafiya fiye na alhaji. Right? Tun ce ta kuwa? Marka kala. Kai ma marka kana. Wani marka ta ki. Lafiya? Ina fa lafiya. Kin samu kenan. Ku ga direban sanan da yake ko wallahi. Muna ta tsira. Babu kuma ku kai ba. Ta kuwa halaki. Ba wani to ki hawa sala kami. Ba bayani. Kin samu muke jiran ya zo a nan? To kai yanzu ban da bulkumi da kai ko a rediyo ka ji an ce a jirgin ƙasa
za ta fi inge za ka yi a ka ga makuwa ce wallahi makuwa wannan ba makuwa kuka yi ba hauka kuka yi duburan lafiya da abokan tafiyar abokan tafiyar ku yanzu a wasu biya ai ilaha yanzu ma nan wannan rabin ne tura mu ko za mu je za mu dauki waɗanda za su tafi ganda ai shine nace tallan goran ka je kai ka fara za ka yi mana ƙarya ka ba lala ka taimaka mana dan girman Allah wallahi baka sani mun haɗe yan kayan mu gaba ɗaya wallahi dan girman idan baka kai mu ƙasar nan wallahi haku cewa za mu wallahi haku cewa zan ka ma ciki ne ganda a ba yadda za in sa ka ciki ai ba nan ka ciwo ba a ka ma ciki ne ganda ba ka gani za ka je ganda ka taɓa igwanda mu ne tsohon sojoji muka shiga igwanda wata rana mun taɓa shiga igwanda a tashar igwanda sarkin kamashin tashar igwanda yake kula mu fito saboda lokaci ka je can tallan gore ke yanzu ne kade a taimaka mana wannan yanzu nan tafiya za ka ga a gani tsaya da Allah tsaya kar kai mana karan kai da taimaka mana wallahi mun riga mun sallama shi ba wakili bane ne hauka shi ba za mu to kai hakuri mu je da su gaba ina wannan rabi abin da ya faru sai a cikin honorable wannan rabi na gode dan matsar min da kujerar nan da Allah za ka sha gide min gwiwoyi so kafa ka da Allah kar ka mai da ni gurgu mana haba dan ka kai karfa ka zagalgali karfa wallahi zan kela maka biyar wallahi Allah zai watsa maka biyar haka kurin ka samu guri kenan kai ka fara nan Allah kai gudun da ka zo kurin ka samu wannan ne kai wani zagalgali zan yarfe shi da biyar wallahi ban gurin fitar da hakorin gaba kai dan dan bane ni kaga ba hankali ba ni gurin fitar da hakorin gaba da zakin duniya zakin duniya Allah ya kare lafiya zakin duniya na ne ba kuma kare lafiya ana dukuna ana ta hayaniya ne na me martaba sarkin Kano sanu na biyu na bikin sabu kara maka lafiya bikin sabu Allah saka da wannan gaskiya ne saka da zaki na ne dan wani fadazi dan wata nima dari mutum ɗaya ne ba ku faɗa min ba shi yasa har yanzu ban kai gejin Ibrahim Inyas da za ku biya bukatun Ibrahim Inyas saura ɗaya kara ma lafiya ya baka dawo saura ɗaya Allah kara ma lafiya da sai gado ado bayaro Allahu akbar Allah ya tsaka mu mata ba Allah ya tsaka da Musa amma Allah ya kara maka lafiya Allah ya kara maka lafiya kara ma lafiya mu abin da ake nuna mana mamaci ya mutu addu'a da ke zuwa bidiya na ka san da yake na albarkacin zama da kai ta kaka albarkacin fahimtar juna da muka yi da Aisha ɗanka albarkacin marigayi mai martaba a sarki a duba ya san Kano dan albarkacin babban shehi Ibrahim kaulahi ke to baki ɗayan mu dukan wannan gaskiya ne ka tuka gurin tara kamar yadda muka je ɗinkin haji ba ka gane wannan ɗan kaza ne wannan ɗan kaza ne wannan ɗan kaza ne to ga baki ɗayan mu haɗu mu shiga inuwa mu ci alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kaji babbar inuwa kaji babbar inuwa kowa ita ke nema yake kaule yake amu abu za su shiga alfarma amma da Allah idan an zo da Allah yana haɗuwa da Allah duk da dai na san soja na san wani mutum ka san da yake wannan dan bakar shine ba shi da hankali wannan dan bakar dan tallangoro nan na gano ta huce da gudu
menene haka ne da Allah ya ba fa so dan bane ba tallan kudin zaki yake a barikin ma mun ji labari abinci kake girki kake zaka zo kuna ina kamar yadda a baya kun zo mun yi sauganin da ku sake da alfarma ina son ku imani da cewa duk abin da kuka ɗauko zan bi daga Allah kun yi imani da abin da kuka ɗauka kowa ya ɗauka takardarsa zai karɓa can ma a baya kaga imanin baka kuma in zama alkhairi kun mu da mu a gidan soja yaƙin fitina ko 49 sai da aka buga mana irin wannan sannan aka zaɓe mu duk dan baka ya san wannan duk dan baka da ita langora ya san wannan yanzu dai kai ta langora a baka rai zai ci girma ba girma ne soja ka sai zo shi ne babba Allah dan girman ka Allah ga mu gare ka Allah ka duba wannan al'amari Allah dan girman ka Allah ni dai wannan karo wannan lokaci ba indiya nake so ba wannan nake so makatul mukarrama nake so yabba ni wannan karan dai ba indiya nake so maka nake so ke da hazo sauke farali makatul mukarrama ko na samu kuɗi na samu kuɗi kamar aljihun Aliko Dangote aljihun Aliko Dangote yanzu wannan kuɗin an gaya maka kuɗin ya kaci kuɗin Aliko Dangote kai karfa fuda ko mutane wani shiri kun za ku zaɓa abu ku zaɓa da zan yi ko da ina ganin abin da ke so ku banda cin mutunci kokari su abin da zai ci to kawo ne ba to dama ya fi bi ne ran yawa bi ne idan ka ba su ɗan daga ne kai da kake yi imani ne ka ba su ka gane ko in ka ba su za su dinka ba a ce su kankana ko kuma a ce su na kara maka lafiya kolau nake kolau nake jikan kolau yawa da yake taka ce ciki ko waje a ciki dai ciki to kai kai da wajen za mu cilla ta duk inda ta nuna in ta haka kai za ka fara ɗauka in ta haka kai za ka fara ɗauka sai mu zaɓa amma na so na ce waje ka taɓa yin na buga African Day Cup Nation wani ma na shiga na tun no tun 1909 yanzu abu gaba haka ake wannan abin da tafiyar ɗin ma da Kano fi da suka ci na ɗauka tafiyar ɗin ma da ran da ya Kano fi da suka ci da haka suka ɗauka suke da samu ba kan ji gidan gwamnati turo daga Allah ne a tashi yake ku fiki na ban kake rubuwa da to na ba wani mu ba da kai nan kai kuma me ka ci ka san ni da yake ina ta ka san na da matsalar ido raki rutu dai na kasa ga amma na wani mai kama da kai mai kama da shi akuya ce wa akuya ni ne nake kama da akuya sai rashin kaho ko dan ai za ta iya faruwa ne wallahi akuya ce akwai wata akuya a gidanmu ina jinjiri lokacin jatima ta tana da ciki na kullun jatima ta sai ta da akuya sai ta waje mai sharwan tsarin nan ke yanzu dai kai ka ci toron agwagwa kai ka ci akuya ni na ci akuya kai ka to da igiya ko a'a zan nema a waje kai akwai kwaliya wajen ka tsumma ko tsumma sai nemo sai ka yaga rigar ka na ma kai zare shi ne wannan ka san na dade ana wannan abun ban taba maka ba kai ma za ka da sai dauko kadan gari ko da wani dauko da ne dauko kaina ko mataji ka dauka ne ka dauka ya kuma ta bar zaman kan wannan gida da mata na yau ne
wallahi na wani wallahi kariya kake fuziye mu na fuziye mu wallahi ni ka mu da fuziye mu anan kai imani ba kai da tsoron abu wannan wajen tamula ake ne kuma ana jin haraji kuma ka san ana wani tamula ne gudu amma kai batuli ne da mota ko shi ne ce kuma ka san ana wani tamula shi ne nace kai batuli ne kama bai da ka dauko ka san ce wata bola ce to sha ka irin wannan kai ba abin da baya hada zawa kai ni fa da ka gani na dan rigima ne ni wallahi na ne ni da yake canza min gidan nan kai ni ba da yake ko kudiya ka san kai din ne ka zauna a gidan ma wani ya zo zai ce ba gidanka ba. A to baka ga annan ma da nake ba. Canza min da Allah yake yi. Wallahi tallahi ba zai yi ba kai ina zuwa. To ina zuwa. Wato dai mamaki imani wannan gaskiya ne. Zuwa ba dai ta rage ba. To kun yarda duk abin da aka bude. Duk abin da aka bude. In imani da shi tunda kun raina wannan. Kun kai nayi zan yi ma kai dai ba ka ci gida da mota ba za ka jiro man alheri ɗaga ya alheri a kike yau jiya ma ba ta su ba mushen akuya da suka ci jiya yau ba su ci komai ba to abinda takardar nuna a kama duk wanda suka bude wannan takardar suka yi imani da ita a sa a cikin kejin wannan karnuka ne da hawa ke da imani wannan ne ne ba ne mutunci wato alhaji ni fa ina nan fa na dawo kan bakani na hakura kawai na in yarba kawo su ne masa a hannu ke wannan kawai a yau da gobe ta Allah wannan shine ba na rike haka Allah shi kafin ta rayuwar duniya wukar fawa ce shi ne abubuwa yabba saboda kare bayan ya samu matsala kar a ce ta sata ce kaga ba Bangladesh daga naka bude agwagwar kuma ku jirage ta hau ya hu 200 ku tashi ku jikan na nan ne ko shi ma dan Bangladesh wannan kasar yake ba da mulki Allah sarki ka ce wajen ladin mu kole yake dan baki ruwa ne Allah sarki ai ya iya su Allah ya sa yalo ne wanda na tahi lafiya na tana ji Allah ya sa yalo ne gaskiya ta ni Allah ya fara wannan kan Allah ga wallahi ba kai saka ce wai Allah ku saraba kai ka kana ma haka haka ce wani na je ba ma na je ita mai Allah gwaro na shiga ne Allah gwaro da dawo na shiga mai Allah gwaro da shiga ba ma kai ka fara Allah gwaro dai alquran Allah gwaro har kan gurin da ka fara zama na akara ka fara zama kai ka fara da dala kullum ka zai ce rubar kasuwa amma dai ka san ina da kayan tudu ko na sani na san dai ka san ne mun na ta hanya ko sillar yanda aka samo kayan ne ban sani ban gane kai gafara da gafara da har ka ce mutanen tsiya wallahi zan ni dai Allah ya fara wannan gaskiya wannan Allah ya kusa raba shi Allah ya kusa raba shi wallahi ba kai kado na Allah ku sanar da Allah ku sanar da kai da gafara wallahi ba kai saba wallahi ina ga ba kai saba san ba da biyar fa magana ta zama dole ai rike ba gogo ta kamo mu ne
ka kauri ke na samu haka Yan fito ki gani. Yan Larai zo ki ga ta kauri. Ta kauri ne. Me kuma haka? Kuma tsoro ya ke. Me wannan haka? Tsoro. Me? Afla ce. Me tsoro? Haɗi jauri ya ga. Abuwa ce fa na ga bi. Ke ba ki. Ke ba ki da mutum ya ga.